Duk kun zo? Kai ma ɗan wata ka zo? To, kun san me yasa na tara ku? Saboda rayuwar nan yanzu a biya lalace. Yanzu sai ku ga ya. Aure wai budurwa ba a yi mata aure ba. Wata ya ga ta shekara 30, wata 40, wata ma kai wata has. Rayuwa yanzu ta lalace. Lokacin da aka aura mun mahaifiyar ku shekarar ta 9. Yasa nake taimako wa'azin rayuwa. Baba gaskiya an mana tusa. A cikinku ne wani yayi. Na tara ku anan zan yi muku azi kun zo ku ne mana tusa. To abin da nake so da ɗaga muku shine rayuwar nan a hankali. Da yanzu kuɗi. Ka je ka ce lalle dole sai ka yi kuɗi ko ka je gun boka ko gun malami ba kyau. Baba gaskiya za mu tsine. Ai, waka. ‘Yan uwan naka za ka tsine wa, uwa ku ɗaya uban ku ɗaya. Za ka ce za ka tsine musu? Kullum ina gaya muku, ‘yan uwanku ne. Kun gani ku diga yin zumunci saboda wannan. Ma yanzu kana zancen za ka tsine wa ‘yan uwanka. Kan ka tsine mai duniya ba. Duk wanda ya tusa ne inda bai kukan ɗan akuya ba Allah ya. Me kuka ce?